wato yana da matukar kyau, yana da ma'ana. Zancen da baka sani ba, to in ya kama kana so ka sani sai ka yi bincike, amma in baka bukatan ka sani zuwa yadda ya kamata to sai ka bar shi a inda yake. A wannan lokacin a garin Zaria an samu wasu gurɓatattun matasa wanda akan ce ai matasa su ne manyan gobe, amma wani lokaci sai ka ga matasan kuma sun zama sila na gurɓacewan goben wajen ƙage da faɗin abin da ba shi ne ba. Ana amfani da matasa wajen barandan siyasa, ana amfani da matasa wajen wato tallata aƙidu da ainihin muradu na wasu mutane daban wanda yake ba kishin al'umma ne a zuciyarsu ba. A garin Zaria cikin 'yan kwana biyu sai aka samu wasu matasa sun hau wato yanan gizo suna ta ba da wayansu bayanai wanda suke wa'annan bayanan ba haka suke ba. Rahoto da jita-jita ya yi yawo, gari ya ɗauka ɗum ko ina ana ta zance Zaria local government, wato shugaban karamar hukumar Zaria local government wanda ake kira injiniya Jamilu Jaga tare da shugaban majalisar tarayya na ƙasa wato honorable Abbas Tajuddin, wato speaker na Najeriya baki ɗaya, sun haɗu sun zalunci wasu al'umma da ke yankin Zaria, mazauna ko in ce masu sana'a, masu gudanar da hada-hadansu a wato tasha ta ƙofar doka, kan cewa sun ɗauki wannan wuri sun baiwa matar speaker ɗin, ya Allah uwar gidansa ne ko ko amaryarsa ce, wannan su za su yi bayani. Wannan ya jawo hankalin al'umma da dama, jama'a na take cece kuce me ke faruwa. Rahoto ya zo ga wannan gida namu na Frontiers Television. A yayin da muka ji wannan rahotanni sai muka ce bari mu garzaya mu yi bincike mu gano shin menene ke faruwa. Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka garzaya wa'innan wurare da ake ta cece kuce a garin Zaria. Muka ce a farko mun ziyarci tashan ƙofar doka, yayin da muka samu tattaunawa da shugaban direbobi na wannan tasha wanda su ne wannan al'amari ya shafa. Wakiliyarmu wato Fatima Muhammad Sani ta samu tattaunawa da shi wannan da ake kira ciyaman na direbobi kuma shugaban ita kanta tashan gabaki daya, wanda yake suna da haƙƙi, suna da ruwa da tsaki akan wannan al'amari. Ga kaɗan daga cikin abin da suka tattauna. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kana tare da gidan talabijin na Frontiers Network TV. Ku za mu iya sanin sunan malamin? Sunana Karamar Lawal Abdullahi, chairman na taxi Kofar Doka, kuma special advisor on security matters na president kuma state chairman na Kaduna State. Masha Allah. Akwai raɗe-raɗe kan cewa shugaban karamar hukumar Zaria ya kwace muku shaguna da shi moto park ya kyautar ga wannan waje wa matar mai girma speaker. Me gaskiyan maganan ma dai a takaice? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ma Allah godiya da ya nuna mana wannan lokaci. Muna fatan kuma dukkan al'amari na rayuwa za mu tafi da shi cikin gaskiya da kuma faɗin gaskiya da aiwata gaskiya. Mu ba mu da wani labari makamancin haka. Ba ma taɓa jin labari ba, ni sai yanzu ma da na ji kin zo min da shi. Amma mun san ita ƙaramar hukuma ta neme mu akan lallai za ta yi developing ɗin motor park ɗin, wanda har za a ƙara mana kuma da kasuwa na zamani. Wannan abu ya ba mu farin ciki, mu kuma mu Allah godiya, domin mun daɗe muna neman irin haka wanda Allah bai sa ya zo ba, sai kuma gashi ya zo. Wannan abun farin cikin nan ya sa na ɗauki mutane na tafi wajen sarki mai martaba ambassador Nuhu Bumalli, ubanmu kakanmu, domin mu godiya da irin shawarwarin da suke ba gwamnati
kuma ya ji daɗin irin zuwan da muka yi. Shi ne kawai abin da za mu iya faɗi. Mun san wannan waje na gwamnati ne, kuma gwamnati ita za ta kira wanda zai kawo ci gaba, wanda zai gina mana na ci gaba, kuma muna na'am da shi. Ai maganan kamfani a ɗazu da ta ziyarce ku akan gyaran shi wannan tasha. Ya abin yake? Lalle akwai kamfanin da ta zo rich view ko, wanda mun zo mun zauna da su, suka ce su ne za su yi developing na wannan motor park din da kuma modern market, wanda mun zauna da shi. Ina ganin zan ce director din ne ko kuma managing director ne dai, ya tabbatar mana da shi ne zai yi aikin nan, kuma har ya zo mana da tasawiran yanda tsarin wajen zai kasance. To lallai yanzu ma haka yanda muke magana da ke sun sassa tsarin tasawirarsu na aikin akan hanya. In kin fita wajen nan zaki gan shi a bakin tashan. Yanzu me zaka iya cewa a ƙarshe? Abin da zan ce a ƙarshe shine muna fatan alheri, kuma muna ma wannan gwamnati, domin mun san gwamnati ce mai adalci da ta duba kamar yadda ta yi alkawari akan masu ƙaddarori, su ne masu shaguna, akan duk wanda aka san mai shago za a yi allocating mai shagon shi. To muna fatan a irin jin daɗin gwamnatin da tafiyar da ake yi, muna musu kuma fatan alheri. To kun ji kaɗan daga cikin abin da muka samu wato daga shi ƙofan doka, tashar ƙofan doka, yayin da Fatima Muhammad Sani ta tattauna da ɗaya daga cikin shugabannin wannan tasha. Daga nan Frontiers Television ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta garzaya zuwa tashan wato zuwa kasuwan Amaru, inda wa'innan dai masu ƙazafi a yanan gizo suke faɗin cewa shugaban ƙaramar hukumar Zaria wato injiniya Jamilu Jaga tare da shugaban ma'aikata na shi mai girma speaker wato Honorable Ilyasu sun haɗa kai suna almundahanu da kuɗaɗen da shi mai girma speaker yake turowa don a tallafa ma al'umma, yayin da suke cewa ma wasu ma ba sa samun saƙo ko in ce albashin da shi mai girma speaker yake turowa yake sakowa don a baiwa wa'innan al'umma a irin zargin tasu. Wakilinmu Rabiu Salisu, wanda aka fi sani da Lasdon, ya samu halartar wannan kasuwa, yayin da ya tattauna da babban jami'in da alhakin wannan kuɗaɗe da ake rarrabawa, wanda ya tabbatar ma wakilinmu cewa shi shugaban ƙaramar hukuma ba ma shi da hannu, bai san me ake yi ba a wannan rabe-rabe da shi mai girma speaker yake gudanarwa don tallafa ma al'ummarsa da ke faɗin Zaria baki da. Ga kaɗan daga cikin abin da Lasdon ya samu mana. Sunana Architect Yusuf Idris. Masha Allah. Principal. Masha Allah. Skill Upgrading and Vocational Training Center, Federal Ministry of Labor and Employment, Zaria. Masha Allah. Yeah. Mai gida, akwai wasu abubuwa da suke ta kasancewa wato a ƙaramar hukumar Zaria. Wato shin muna son sanin shin akwai matsalar kuɗi na albashin ku na ciyaman na ƙaramar hukumar Zaria da kuma wato chief of staff na speaker. Menene yake tafiya game da wannan lamari? So a takaice dai, na'am, ba mu da wani matsalan kuɗi na founding da muke samu daga honorable speaker through chairman Zaria local government. So a lokacin labari ya zo mana jiya ne abin da ke circulating a Facebook. Muna tare da kai. Wanda kai ni da asuba ma an briefing dina amma ban ga abin da ke yawo ba, sai da asuba na dawo sallah asuba na bude sai na ga one of my sister Madiya Hazaruk ta yi false, shine na duba kaman ana disregarding information din da yake circulating. Yau din nan akwai board wanda yake kula da ICTs, all skill
da mai girma speaker right honorable Abbas Tajuddin yake ɗaukar nauyi, wanda ba nan ba kawai akwai kamar tudun wada nan Amaru din da NITT ina ciki. So yau ne wani break meeting da board members din, shine aka ce ai ga abun da yake faruwa ga abun da yake tafiya. So yanzu haka ma ranar talata muna da meeting da duka securities mu da kenan da instructors. Kowa ya faɗa in akwai mai bin kwandala 1 naira daga ciki sai magana. Da kuma ake magana honorable chairman na Zaria local government da deputy chief of staff na speaker. Su ba su da alaka ma da biyan albashi na nan gurin. Duk wani albashi ni ne nake biyan su matsayina na principal, kuma da a casual staff. To jama'a kun ji kaɗan daga cikin abubuwan da muka yi ta tattarawa don mu sanar da ku. Amma duk da haka ita wannan gidan talabijin ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai muka ce to bari mu ƙarasa cikin ƙaramar hukumar Zaria local government don mu ji ta bakinsu, ko ma iya samun wani abin da ya zama akasi daga abin da muka samu daga wayannan shugabannin wuraren nan guda biyu. Yayin da ma'aikatanmu suka isa zuwa Zaria local government, sun yi kicibir da ɗaya daga cikin manyan ma'aikata na wannan ƙaramar hukuma wanda aka fi sani da Malam Ishaq Galadima, yanda ya ba su lokaci ya kuma yi mana bayani cikakkiya akan yadda ma aka yi har shi mai girma chairman ko in ce shugaban karamar hukumar Zaria local government ya sami wannan aikin bayan ya karbi wannan local government din daga hannun wancan tsohuwar gwamnati. Shi ma ga kaɗan daga cikin abin da muka tattauna da shi. Sunana Ishaq Galadima, special advisor and chief press secretary na shugaban karamar hukumar Zaria. Labarai na yawo a social media kan raɗe-raɗen cewa mai girma ciyaman ɗin karamar hukumar Zaria ya yi ƙwacen tasha da kuma shaguna a ƙofar doka ya baiwa matar mai girma speaker. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A gurguje kun same mu muna cikin ayyuka, amma abin da na sani kawai a taƙaice wannan raɗe-raɗi da ake ko jita-jita kamar yadda kika faɗi ke ma a matsayin ki na yan jarida mai tambaya, haka mu muka ga waye gari muka gani ana ta yi. Shugaban karamar hukuma maganar da kika yi na kofar doka bai da wani masaniya akan cewa wai an kwace filin wani ko an bawa wata ko matar speaker ko ma waye. Abin da muka sani shine wannan kasuwa ta kofar doka wacce take haɗe da kuma tasha na kofar doka wuri ne mallakin karamar hukumar Zaria, kuma gwamnati wani abu ne wanda ake ci mai akwai continuity ma'ana ci gaba. So kusan mun zo mun tadda cewa gwamnatin da ta gabata ta injiniya magani sai da gwaji ta riga ta ba wani kamfani wannan wuri a matsayin su zo su haɗaka tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa, abin da ake cewa PPP, ma'ana haɗaka ce gwamnati ta ba da fili ko kuma ku zo ku gini daga baya duka dai al'umma za ta amfana. Wannan ta kana ka ce kenan aikin ba ma yanzu aka so a fara wannan haɗaka ta haɗin gwiwa domin ci gaban al'umma da ci gaban wurin ya samu ne tsakanin gwamnati na baya kafin zuwan ma mai girma shugaban karamar hukuma na yanzu injiniya Ahmad Muhammad Jamil Jaga. Gwamnati na baya na injiniya magani kamar yadda na fara miki matashiya ita ta bada. So da haka wannan abu ne da muka tadda ko wannan gwamnati ta tadda kuma ba ita ta faro shi ba. Kuma kamfanin da aka ba wannan kwangila ba wannan shugaban karamar hukuma ne yanzu ya bada ba. Duk dai wannan abu ya koma baya ne saboda dama ita gwamnati ci gaba ce, continuity ce. Saboda haka abin da zan iya cewa a takaice akan wannan abu shine Jaga bai da masaniya akan wannan tsarin, ba da shi aka kulla wannan yarjejeniyar ba, iyaka dai ya zo ya tabbatar da adalci da tabbatar da cigaban al'ummar karamar kuma Zaria ta yadda ma hasali ma ya sanya kwamiti ya ta bincike yadda za ta iya bawa duk wani wanda yake da shago a wannan wuri a duba balu din ma'ana darajar shagonsa domin biyarsa in an gama gini kuma su za a fara bawa shaguna a wannan wuri. So wannan shine a takaice abin da zan iya cewa, ma'ana dai shugaban karamar kuma bai da hannu akan bai ma san wani labari da ya shafi wani batu na wai siyar da tasha ba
wanda mallakin karamar hukumar Zaria ne, kuma wai balantana ma a ce an bawa matar speaker. A takaice in kin fahimci abin da nake nufi shine wannan magana magana ce ta gwamnati da kuma 'yan kasuwa na haɗaka, wadda kuma tun gwamnatin baya ta yi kuma mun za kuma a ci gaba, kuma wannan kamfani bai da wani alaƙa da matar speaker. To akwai batu na ICT shi kuma na Amaru. To batun ICT na Amaru duk kamar da kika ce ni ma mun waye gari duk muna ta gani, mun ma ba da sanarwa nan dan clearing mu mutane ma'ana inda suka shiga duhu mu buɗa musu haske. Abin da ya faru a Amaru, shi ma Amaru wannan wuri ba mallakin karamar hukuma bane, ma'aikata ce wacce take da abin da ya haɗa shi shugaban karamar hukumar Zaria. Salarin su ba abin da ya haɗa ta da karamar hukumar Zaria, ma'aikata ce ta federal government. So da haka injiniya Jamil Ahmad Muhammad Jaga bai da wani hannu a cikin maganar salarin su, kuma duk wanda ya je yana wani magana akan ya anshi salarin su ko ya hana ba su salari na wata 2 bai yi adalci ba, ƙarya ne, kazafi ne, kage, kuma shugaban karamar kuma bai da hannu ko bai ma san komai da ya shafi wannan abu ba. Na godiya da wannan bayani. To jama'a kun ji a takaice irin abubuwan da muka samu wato bisa dalilin wannan rahoto ko in ce wannan jita-jita da wa'innan yara ɓata gari suka ainihin gabatar mana a social media, wanda yake gabaki ɗaya labarin ba haka yake ba. Ashe ma shi shugaban karamar hukumar Zaria ya gaji wannan aikin ne a hannun tsohon shugaban Zaria local government wanda ya sauka, kuma bayan ya gada ɗin da ya gani sai ya ce ba zai bari a gudanar da ita a yadda aka yi ta ba, face sai ya duba ya tabbatar al'umman da suke wa'innan wuraren ba a zalunce su ba, yadda ya tsaya ya sanya kwamiti da suka zauna suka tantance, aka tabbatar da cewa duk wani wanda yake da haƙi a wannan wurin an zana shi, an fitar da shi, an kuma yarjejeniya tsakanin shi da yan kwangilan da za su gina wannan wuri akan yadda za a yi a fitar ma wa'innan bayan Allah da haƙoƙinsu. Sun amince, su ma masu wato yan kwangila sun amince. Wannan shine gaskiyar al'amari. To ni a daidai wannan gaba sai ina ganin babu abinda shi mai girma shugaban karamar hukumar Zaria ya cancanta da a yi masa illa godiya da ƙara masa ƙwarin gwiwa don ya ci gaba da irin wa'innan abubuwa da yake yi, da irin wa'innan ƙudurori da yake ƙoƙarin ya kawo su don kishi da neman da son ci gaban Zaria local government. Kuna jin wannan gabatarwa ne daga bakina Safwan Muhammad Shafi'u daga tashan Frontiers Television.